Amarya, amarya, an yi biki budiri mun taya murna, Musa kwat ango mai amarya. Sama tallata baraban basira, yarda da ni wakar biki nasara, sunar annabi kanta zana raira, hanya ce ta zuwan manzo lura, ya ce mi aure, ya ce mi aure, yau ga Musa Coach ga ummi ya ango amarya. Soyayya nake wa waka, wanda ya zarce bajin miƙa wasiƙa, abokai da amaryar ka kutaka, ci ado ta makar an dasa shuka, a fisa turare an gona amare, Musa tare da ummi a sarka amma ta aure. Yau an baka amana, ni ce kai ki abarka ku zauna, kai ne wanda ta zaba fa ta nuna, ta bar kowa fa da kai za ta zauna, rike ta amana ku rayu da juna, yau ta kyala su har da abba ummi amarya. Nasiha gunki zana fidda, zaman aure kirke shi ibada, mi karki biye wa masu ganda, bakar aure ki bita miki shaida, dokin ji amarya a gaida amarya, idan ki haka za a yi miki shaida zama na aure. Da su mango zama kwaltilo ɗaya gun ango, sai ki kula shi ya zame miki jigo, isan ya biyayya da biyayya, wannan girki ki kware fita kunya ummi amarya. Albashiri aka yin kira da goro, zane wasu na yinsa da biro, a waka na wuce makin zero, ruwan roba na kira shi da faro, na ce muku hayya, na ce muku hayya, fatiya ɗin guri ne tare da wakar ummi amarya. Zarce waka da fatiya yan guri ke yin ta kutaka, wannan wakar ta zarce wasiƙa, nasihar aure a cikin ta na saka, ango da amarya sai ta ku shirya, kuri na ku rike junan ku amana ango amarya. Ya ce kun taya murna, a godewa abokai na amana, da yaran coach duka kun taya murna, sunayen ku ya wuce duka na zana, yanayi muku gaisuwa, yanayi muku gaisuwa, da FC Young Boys gidan amana. Soyayya yana da riba, wanda ya riska zai gana da haiba, ima rana ta nake ta duba, ta ji so a gare ni zan ta haiba,
so maraya akan so motar so matsaga ta bagiyayya hango amarya ina dijon mu na gandika taka ya fati yan guri ke dauke da waka bikin girma da ya cika taka mu na ganda a yau ya cika taka da awal ewan da awal miji gaban sauti ne fatiya ne ke waka ta aure suna ta murna sunaye na kuzan dan zana dan yau na ga a yau kun taya murna bayan ango yanzu zana gaida alhamdulillah ya koya taya murna alhaji audu yau ya taya murna alhaji sani bala ya taya murna alhaji kabiri ke lawan da murna gaishe ku mutane na amana sai an iskun ango zan gaida an ta mai yau ta taya murna an ta maryam mata taya murna an ta nasima yau ta taya murna an ta asama ta taya murna an ta aisha yau ta taya murna sun taya murna na gaishe ku mutane na amana bayan ango mata zan gaida mama talata a yau ta taya murna iya talata a yau ta taya murna na hajiya kurma ta taya murna inda gama a yau ta taya murna anti barka mata taya murna Halima a yau ta taya murna dangin ango duka sun taya murna yan uwan ango mata sun yi murna mama Hadiza a yau ta taya murna mama Hajiya a yau ta taya murna mama Tabawa a yau ta taya murna mama Asabiya a yau kin taya murna mama Ladiyo yau ta taya murna mama Ladiyo ta taya murna auren Musa kun taya murna yanzu gida na amarya zan leka daga a yau dangi sun taya murna sai mama da amarya zan gaida mama Huwaila a yau na taya murna mama Huwaila a yau na taya murna mama ce ga amarya da yi murna sai an ga amarya zan gaida alhaji bala muhammad na gaida alhaji bala muhammad na yi murna ya fatiya ne yau ke yi taya murna kawo nazifa a yau ya taya murna baba sharif shi ma ya taya murna baba sharif a yau ya taya murna baba mai unguwa ya taya murna kayan unguwar amarya zan gaida daga yau duka dai sun taya murna ajiya zulai a yau ta taya murna ga umma sadiya ta taya murna mama Hauwa ta taya murna Fatima man shukura ta taya murna Fatima man shukura ta yi murna ranar
murna, sai yayu ga amarya zan gaida, naga a yau ba suna yin taya murna, Anti Rahila a yau ta taya murna, abokila a yau ya taya murna, yaya maina a yau sun taya murna, yaya maina a yau kun taya murna, yaya Abubakar ya taya murna, Anti Hadija a yau sun taya murna, ina maman Jidda taya murna, maman Jidda a yau na gaishe ki, Anti Zaliha ma yau taya murna, Anti Sa'ama yau da taya murna, Anti Findausi ta taya murna, Anti Amma a yau ta taya murna, Anti Amma Suleiman Burguma, daga a yau duka dai kun taya murna, kakanni na amarya zan gaida, daga a yau kuma kun taya murna, Hajiya Madina ta taya murna, Inna Abasiya ta taya murna, ranar auren Ummi kun yi murna, auren Ummi da Musa kun yi murna, sai kawaye na amarya zan gaida, daga a yau su ma sun taya murna, Karafi Sani yau ta taya murna, Fatima Musa Ummi ta yi murna, Aisha Lamido ta taya murna, Fatima Abdul Malik ta taya murna, Ummi biyu na ga kun yi murna, ranar auren Aisha kawarku, Zainab Abubakar ta taya murna, da ɗan siyasa inkiyar na zana, Hauwa Adamu Sani ta yi murna, Hudat kun zama soya na amana, Rabi'atu Lambat sun yi murna, na gaishe kuma soya na amana, ka Aisha baby ta taya murna, Suwat baby kike a ciki taka, wancan ado yau kai kun ci ribon, Mat baby Aisha ɗan taka, sai kallai na amarya zan gaida, ga Binta a yau dai ta taya murna, ga Aram mama ya taya murna, Aliyu da Umar duka sun taya murna, ga Mutima yau dai ta taya murna, na ga Sadiya ma ta taya murna, Ummul Khairi a yau ta taya murna, ina mama a yau kin taya murna, ina Shukura a yau kun taya murna, Atun mama a yau ta taya murna, Mimiya a yau kun taya murna, Atun mama Hawwa ta taya murna, a yau Khadijan sun taya murna, ranar auren Ummi kun yi murna, Atuna Salma a yau Allah jikanta, ya Allah kai haske gabarinta, Allah sarki na ka jikan Salma, ka haskaka haske a cikin gabarinta, imanin dai zan ɗan rufa waƙar, Fatiya ‘yan wuri ne na taya murna, Fatiya ‘yan wuri ne na taya murna, ranar aure auren soyayya, auren Musa Kwas ne shi da Ummi, sun yi aure auren soyayya, sun yi aure auren soyayya, sun yi aure auren soyayya. 070 31 36 15